Hukumar kula da filayen jiragen sama a Najeriya ta ce sabon ginin filin jirgin sama da aka kammala a filin jirgin sama na Abuja zai kara yawan matafiya da suke sauka da tashi a filin jirgin a kowace shekara daga miliyan 7.5 zuwa miliyan 15. Hukumar ta ce an tanadi kayan aiki irin na zamani a sabon ginin. Ana sa ran bude sabon ginin ne a ranar Alhamis mai zuwa. Firaministan Birtaniya Theresa May ta soki tsohon firaministan kasar Tony Blair da kawo cikas ga shirin ficewar Birtaniya daga tarayyar Turai. May ta ce maganganun Mr. Blair cin amanar demokaradiyya ne. 'Yan ƙasa sun suka da ƙuri'a ficewa daga tarayyar Turai, alhakinmu ne mu aiwatar da zaɓinsu. Sai dai kuma May ta kasa shawo kan 'yan majalisun ƙasar wurin amincewa da tsare-tsarenta na ficewa daga tarayyar Turan. Abin da ya ja Mr. Tony Blair a ƙarshen makon jiya ya ce tunda wakilan al'umma sun kasa cimma matsaya sai a koma ga al'ummar ƙasa don su ɗauki matsaya ta hanyar sake yin ƙuri'ar jin ra'ayin kan ficewar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan yadda hare-haren waɗanda ke kiran kansu 'yan jihadi ke ci gaba da tarwatsa jama'a a ƙauyukan yammacin ƙasar jamhuriyar Nijar, dab da iyakokin ƙasar da Mali da Burkina Faso. Sama da mutane 52,000 ne hare-haren suka tilasta wa ƙauracewa gidajensu. Maharan suna kashe fararen hula da ƙona gidaje da makarantu da satar dabbobi da kayan amfanin gona. Mataimakin kwamandan Hisba a jihar Kano, Najeriya, Barista Nabahani Usman ya ce hukumar Hisba na shirye-shiryen ci gaba da aurar da matan da ba su samu ikon yin aure ba. Kuma a wannan karon za ta hada da farfesoshin jami'a da ke da mata ɗaiɗai. Don haka mataimakin kwamandan ya ce an tanadi fam ga farfesoshin da sauran manyan attajiran jihar Kano da ke da niyyar ƙara aure. A gefe guda kuma Barista Nabahani ya ce hukumar za ta lalata kwalaben giya sama da miliyan 1 da suka kama an shigo da su jihar Kano ta barauniyar hanya. Wannan mataki ya zo ne don tabbatar da aiki da dokar da ta haramta sayarwa da kuma ta'ammali da miyagun kwayoyi a jihar Kano. Rahotanni daga Bankin Duniya da kuma hukumomin da ke tantance bayanai na duniya sun ce tattalin arzikin ƙasar Saudiya yana ƙara haɓaka matuƙa, inda tsakanin wata 6 zuwa wata 9 na wannan shekarar ya yi tashin goron zabi da ya kai kashi 2.5 cikin 100, tare da hasashen zai ƙara sama zuwa kashi 2.7 a farkon shekara mai kamawa. Ministan kudin Saudiya Farfesa Muhammad Al-Jad'an ya ce wannan rahotanni sun ba wa kasar kwarin gwiwa samun nasarar shirinta na sauye-sauyen tattalin arziki da yadda ci gaban kasar zai zama kafin shekara ta 2030. Ƙungiyar haɗin kan musulmi ta duniya ta yi Allah wadai da matakin da Australia ta yi da na amincewa da birnin Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila, inda ta ce hakan ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar ta buƙaci Australia da ta sauya matsayinta, tana mai jaddada cewa gabashin birnin Kudus da ke dauke da masallacin Al-Aqsa yankin Falasɗinu ne, kamar yadda ƙudurin ƙasa da ƙasa ya shata iyakokin Falasɗinu da Isra'ila a shekarar 1967. A wata ziyara da ya kai kasar Bahrain, Yarima Muhammad bin Salman tare da sarkin Bahrain Hamid bin Isa Al Khalifa sun kaddamar da wani bututun mai da zai hada kamfanin haƙan mai na Saudiya da kamfanin matatan mai na Bahrain. A sakon ta sarkin Bahrain Hamid Isa Al Khalifa murnar zagayowar ranar da sarkin Saudiya Salman ibn Abdulaziz Al Saud da Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman suka sa hannu, Saudiya ta ce akwai alaka kyakkyawa tsakanin kasashen biyu. Wasu ƙungiyoyi a Najeriya na sa ido da suka hada da SIRAP, EIE da sauransu sun buƙaci shugaban sojojin ƙasa na Najeriya Janar Tukur Yusuf Buratai da ya ba su cikakken bayanin yadda sojojin ke kashe kuɗaɗensu daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2017. Ƙungiyoyin sun ce sun nemi waɗannan bayanan ne a ƙarƙashin dokar nan da ta ba ɗan ƙasa sanin haƙƙin bayanan gwamnati. Suka kuma yi barazanar garzaya kotu don tursasawa janar ɗin ya ba su waɗannan bayanai idan makonni 2 suka shuɗe ba su sami amsa ba. Wuta ta tashi a wani gidan abinci mai hawa 2 da ke garin Sapporo a tsibirin Hokkaido na arewacin ƙasar Japan, bayan da aka je ƙarar fashewa wani abu da har yanzu ba a tantance ko menene ba. An dai ga hayaƙi ya turnike da 'yan kwana-kwana na ƙoƙarin kashe wutar da ke ci a cikin ginin. Gine-ginen da ke kusa da gidan abincin sun girgiza, kuma birbishin ginin ya zubo kan motocin da aka ajiye a harabar gine-ginen. 'Yan sanda sun ce mutane 42 ne suka samu raunuka, ɗaya daga cikinsu yana cikin mummunan yanayi.